Amma abota sheke kallon mu to yau ma mun zo muku da sabon wani salo tsakanin Nijar da Najeriya gasa ce ta rawa. Musa Yaro Nijar tare da Adam A Zango Najeriya za a fafata gasar rawa a yau din nan. Musa Yaro Nijar da kai za mu fara. Mu je zuwa. Yawa Musa Yaro Niger gaskiya kai kokari a cikin kaso 100 kana da 22. Yawa bari mu koma kan Adam A Zango. Adam A Zango mu je zuwa. Yawa Adam A Zango kai ma kai kokari a rawun din farko. Kai ma kana da maki 22 a cikin 100. Bari mu koma kan Musa Yaro Niger. Musa Yaro Niger ka ƙara yin taka magani mu je zuwa a rawun na biyu. Yawa Musa ka ƙara ƙoƙari fa ka ƙara samun maki 19 a cikin 100. Bari mu koma kan Zango. Adam Zango mu je zuwa kai ma mu ƙara mu gani a rawun 2. Mini tanaji ce da ni kawai babu jiya. Wa Adam Zango gaskiya kai kokari a cikin maki 100 ka samu 20 kai kuma a round na biyu kai kokari. Bari mu koma kan kuma Allah Musa. Musa mu je zuwa round 3. Musa Yaro kai bala'i gaskiya kai bala'i kana da maki 21 yanzu ma a round 3. Bari koma kan Zango. Zango mu je zuwa round 3. A gaskiya kai ma Zango ka yi kokari ka ranga da kokari sosai. Zango yanzu ma kana da maki 20 ɗaiɗai har 20 a round 3. Bari mu koma round 4. Bari mu koma wajen Musa. Musa mu je round 4 ka buga taka buga mu je zuwa. Allah ba mai rabo sa. A gaskiya ne Musa Yaro Nijar kayi kokari yanzu kana da maki ɗai har guda 16. Kayi kokari. Bari mu koma ka Adam Zango. Adam Zango mu je round 4 rangado ta ka mu gani kai nawa zaka samu yanzu. Bismillah. Soyayya ta wuce haka zinari ko ma azurfa ni tarayyar mu har abada ba komai ke na zaba. Yawa kai gaskiya da Zango kai ma ka ranga da kokari yanzu kana da maki ɗaya har 15 kai ma. Kuma gashi duk makin ku ya zo daya. Kun zo kai daya. Ni ban san matan da zan yi alƙalanci ba amma abin da za a yi zan ƙara muku dama ɗaya domin tantance wani. Dan Nijar ka fara Musa mu je zuwa. Yawa Musa Amana yan Nijar gaskiya kayi kokari ba laifi. Musa Yaro Nijar kayi kokari. Amma kafin ce komai bari in ga na Zango shi ma sai in dawo in yanke hukunci. Arabe Zango mu je zuwa Amana yan Nijeriya. Kai haba Arabe Zango gaskiya abun nan naku ina na ga alama kun rikirkita so yake ku haukata ni. Na kasa bambancewa gaskiya ban san matan da zan bambance ba. Yawa saboda haka masu kallon mu gaskiya ku za ku yanke alƙalanci da ku rubuta a comment section tsakanin Nijar da Najeriya waye yayi na daya wannan kawai shine